wata rana ba wata ramba lokuta sun shuɗe ba mu yi gamo ba. So maruru ne, so wani sirri ne, na kasa gane ya kalar su. Baby wallahi baby ina cike da shauki ne wallahi baby ina faɗa miki jiyan nan na zo ina zuwa ina ta nokin ina buɗewa kawai na samu na rungume ina baki kiss kawai na buɗe ido ashe baba ce. Haba baby, baba kuma? Wallahi baby da ke faɗa miki. Wai da gaske? Amma baby ki bari zai kira ki. Kan mutum na. Zai kira ki. What's up man? What's up man? Kana dogon ja. Ka bari. Kuma da gaske na akwai labarin dole ne fa. To a san ruwan ka sha. Ka ta hadda ruwa. Wallahi a dogon ja. Komai noma. Dogon ja. Dan kwaja ka sha ka ban labarin mutumina. Wai ake ciki ne. Mutumina baka sani ba. Akwai wata budurwa ta can. Na ce na gama kasa ta. Babanta baya so na. Ta bai so na. Akan me baya son ka? Bai ma san irin dan tadin dayan nan a dinga zuwa kwata baya so. Da na duba na ga wai me ma ya fi so ne. Kawai na sai mai keke. What? Ita yake hawa. A dogon jadi damuwa ta da kai kenan. Da ka samu iska saboda na baka ruwa mai sanyi shi da zaka zo kana wai magana ai mai kankara ma da ka bani na sha. Ka san menene? Ba yanda za a yi ka zo ka ga wai Alhaji Usman na gudanda ka ce wai shi ka sayan mace keke na sai mai yanzu ba shi da ko sisi yanzu ma so yake ga an aure yaya. yaushe Ya ga san labarin ba. sai an jima Babu damuwa.